ittifaqin malaman sunna wajibi ne a ji magana shugaba, wajibi ne a yi biyayya ga shugaba. Hakanan al-Imamu Nawawi, al-Imamu Nawawi ya rasu a shekarar hijira ta 676, shekarar 758 da mutuwa yanzu, rahimahullahu ta'ala, shi ne wanda ya yi ma الإمام مسلم شرحي ملكة جزاء صحيح مسلم شرح ديه كاركوة الدولية شرح صحيح مسلم أجوز إن أبو مشاهد يشاهد يقريب إذا إشكرين دبي يأتي وعما القروج عليهم أي كاواي مكارا كنا وقتالهم أوائجري أنا يا كنكارا كنا ما سملك الإمام النووي يقول فحرام باجتماع المسلمين وانا حرام لإتفاق الباكي تيما لما مسلمين فلا أوائده سراكنا شواغباني ولندا سكين جابورنشن الأومة ذلك فلا دسوكو أمسك هوائي باب شك حرام الإمام النووي يقول وإن كانوا فسقطا ظالمين كودا وانا شواغباني فاتقين الظالمين حرام لي أيقظ وقد تظاهرت الأحاديث بمعنى ما ذكرت الإمام النووي يأتي مجلة نفع دائما إذا ذاك تونو حديثا منظم الله باب شكا أيكي ياتا بك تبود حديثا سنة إن بنيوة وأن نسكي تبتر جشيوة فأدى جاغورا الأمة حرام لي وأجمع أهل السنة أهل السنة سنة اتفاقي وإن الله لا ينعزل السلطان بالسلطي باع شريك وغباء سبودة يازم فاتيكي باع شريك وغباء دم فاتيكي ينتاجي شواء أجمع القدماء على وجوبها في غير معصية ما لم يسمي اتفاقي واجبيني أي بيئيا كجاورين الأمة تجيب إذا أمري لك تباري شافي صابان الله وعلى تحريم هذه المعصية أما تزارن وغباية بعد أمري لك شافي صابان الله ونكم حرام لأبيش نقل الإجماع على هذا القاضي إياب وآخرون ينا بعد نباري القاضي إياب سواسما نمي مقباكا سوسو كتقو أن اتفاقي سأكثام نما نما سنة الإمام النووي شرف صحيح مسلم حكنا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى لكاف مجموع فتاوى مجلد نقوم شافي شافي 30 ديرينا شوى وأما أهل العلم والدين والفضل إذا أنا مجدر ما سئلني أكاري من مسلمين ما سأديني أكاري من مسلمين ولن دسك فام فللا ولكك فلا يرخصون لأحد فيما نهى الله عنه من معصية ولاة الأمور باسا تتصوشي أهل السنة باسا تتصوشي ga mutumin da yake wato saba mashuwa gabanin na al'umma yake fada da jagorai wa bishihim wal khuruj an alaihim wanda yake tutar da sarakuna ya kawaye gare su wacce min wujub kama qaduri fa min adati ahli sunnati wa dini qadiman wa haditha wannan abu ne wanda an sani aqidar ahli sunna kenan tun zamanin da kuma har zuwa yanzu min gomin sirra kai kaga shekul islam shi ma ya tabbatar da wannan ittifaki na malaman sunna wajibi ne a yi biyayya ga mai unguwa ga sarki ga shugaba wanda ke jagorantar jama'a haka da Ibn Hajar al-Asqalani fi sharh sahih al-Bukhari ya rufa shekarar hijira ta 852 شكرون تقريب جيدة تماني لبيه ده مسوعي رحمه الله ينا ذلك في فتح الباري شكه صحيح البخاري كدو بكتاب الفتن مجلل نبوكي شكه مجلل نبو مشاوك شكه نبوكي ينا شرح الحديث نتبو شدة تقريب شدة أربع إذبيا حديث عبد الله بن عباس عبد الله بن عباس ينا شوى النبي صلى الله عليه وسلم ياتي من كره من أميره شيئا واند يتعامشي واند يسألي ونهالي نشوغبا sarkinka yana da wani hali da ba ka so ko shugaban kasa ko minista faliyyi hakuri inji manzo Allah fa innahu man kharaja min as-sultan dan duk wanda yayi ma as-sultan kawai yayi ma sarki kawai shibran gurgudan taki daya ma ta mita jahiliya
idan ya mutu to ya mutuwa irin wanda arnafiki kafin zuwa musulunci. Allah ya kare. Kaga wannan ya gwada maka cewa biyayya ga sarki, martaba sarki wanda Allah ya bashi jagoranci, abu ne wanda ya shafi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda idan ka wulaƙanta shi to ka wulaƙanta maganar Allah, ka wulaƙanta maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To haka matsala ta biyu ita ce ittifaqi na malaman sunna. Duk wani wanda yake maka halal ne a bijire ma jagora na ƙasa shuwagabanni waɗanda ke gudanar da mulki, to babu shakka wannan ba aqida ce ta ahlus sunna ba. Matsala ta uku wanda irin shugaba ake magana a kai wanda talakawa suka zaɓa, walau galaba ala almuslimina bisilahihi, da mutum da ƙarfin tsiya zai karɓi mulki, ba son ki ake ba, so wajibi ne a ji shi. A Ibn Battal yana cewa sharhin wannan hadisi na Abdullah bin Abbas sahihul Bukhari, hadisi na 6645, في الحديث حجة في ترك الخروج على السلطان. وانا الحديث يا كبتر من ذا حجة حرام لي اي تاواي جاجاغورة ولو جار قودة فانتلالين شيري عبد الامام الصحاوية فدا اشتن قائدة سديمان بياد يشكين العقيدة الصحاوية. ولا نرى الخروج على ائمتنا وولاة امورنا وان جاروا, ko da shugabannin nan sun fantare, ko da shugabannin nan sun yi murdiya, aqidar ahlus sunna ita ce abidu. Wa anna ta'ata fa'atahu khairun min al-khuruj alayhi, saboda biyayya ga shugaban alkhairin ya fi tawaye gare shi. Ibn Battal ya ce wa qad ajma'a al-fuqaha, malamai sun yi ittifaqi ala wujubi ta'ati as-sultan al-mutakallim, da sarki zai yi samu sarauta da ƙarfin tsiya da murdiya ya yi amfani da dukiya har dai ya samu wannan sarauta. Ibn Battal ya ce malaman fiqh sun yi ittifaqi wajibi ne amar biyayya. Me dalili lima za fi zalika min ta'in ittima, biyayya gare shi din nan yana da riba da ake samu, shi ne za a kare zubar da jinin musulmai mai yawa. Wata kini dahma ka duba na yi al'afar littafin al'imamu shaukani kitabun hudud, babu sabari ala jawrin a'imma wa karfi kitare him wa karfi an iqamati saifi, mujallar na bakwai shafi 208. Al'imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala إذا روى شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة, شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة لتابع أبو القاسم هبة الله ابن الحسن أبنان كائي لرسوة شكرا الهجرة تأتين قطو دقو مشاكب شيوان ليروه تلتابع شكرا تجبو دي دقو مشاكب دمتوا إذا بام دابارين aqidar malaman sunna na zamanin farko a mujallar na farko shafi 180. Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala yace wa sam'u wa ta'a lil a'immati wa amir al-mu'minin, jin umarnin shugaba biyayya ga gare shi, al-barri wal fajir, shugaban kwari da mana banza. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yace wa man waliy al-khilafa, duk wanda ya karbi jagorancin al'umma, fasta ma annasu alaihi wa rububihi, gabas da yamma kudu da arewa aka karbe shi, in ma kudi aka ba su dai suka yarda, in dai kaga masu gudanar da shugabanci na ƙasa sun ba da haɗin kai ga wannan da ya murdiya na mulki, magana ta kashi. Wa man garaba alaihim bisayfi, da wanda ya amfani da ƙarfin takobi sai da ya samu mulki, hatta fara khalifa sai da ya zama shugaba. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce din sa wajibi ne, wa hadha mahallu ijma'in baina ahli sunna, babu ma sabani a tsakanin ahli sunna akan haka. Shi yasa Abu Hasan al-Ash'ari a risalatuhu ila ahli al-qadri shafi 266 yake cewa wa ajma'u ala al-sam'i wa al-ta'a
malaman sunna sun yi ittifaki akan aji umarnin shugaba ayi biyayya li a'immatul muslimin da shugabannin musulmai ala anna kullu man waliya shay'an min umurihim an riban aw galaba da yardan talakawa wannan ya samu shugabanci koko da kin talakawa wamtadda ta'atuhu abinda ake la'akari da shi biyayyar wato ta'a ga mulkin sa ya samu karbuwa wajen masu iko a kasa to biyayya gare shi ta zama wajibi min barrin aw fakir la yalzimu al-khuruj alayhi bi tijara aw adl bai kamata a fankare ba wanda shugaba ba na kwarai ne ko na banza ibn hajar al-asqalani fathu al-bari kitab al-kitab hadisi na 6645 shi ma yace wa qad ajma'a al-fuqaha malaman fiqh sun yi ittifaq ala wujubi ta'ati sultan al-mutakallim wajibi ne a yi biyayya ga sarki da ya karbi mulki da karfin iya al-mutakallim da karfin iya ya karbi mulki wannan wajibi ne a yi shi wa anna ta'atuhu khairun min al-khuruj alayhi biyayya ga wannan shugaba yafi alkhairi akan saba masa liman fi zalika min hikmi dima'i wa taqimi dama domin biyayya gare shi zai tsare jinin jama'a mai yawa sannan zai kawo kwanciyar hankali ma kasa shi zai bada damar ma ka samu sukunin bautan Allah subhanahu wata'ala domin idan akwai tashin hankali bautan Allah ma ba za ka samu damar yin sa ba don haka malaman sunna sun yi ittifaki akan waɗannan matsaloli da muka yi bayanin su guda uku kamar yanda al-Imam Tahawi ya faɗa a dikashin sa dinnan الله يبارك في كاور فيك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم